To fa turƙa shi a ta nan ɓarin ne dai Furob ya umarci da yaronsa ya je ya kai hari gidan su Jamilu, wato ainihin ya harbi mahaifinsa kenan wanda ake mai laƙabi da Sheik Alaramma. Sakamakon sun yi da Jamilu da ya dawo da auren Jidda yaƙi. A ta wani ɓangaren dai Jamilu ya nuna shi fa ya haƙura da rayuwa da Jidda sakamakon abin da yake so shi ita ba ta so, kuma ya ce mata a gaskiya ba zai iya ɗaukar alkawari da ya ce iya ita kaɗai zai zaman aure da ita ba. Duk da ma dai gashi nan dai shekararsu 3 suna tare har yanzu ba a samu rabuwa tsakaninsu ba. Ya ce wannan shi ma yana ɗaya daga dalilin da ya sa yake ƙara son ya auri Fatima. Sakamakon kuma Fatima ita ma ta anshi addinin Musulunci, Allah ya jarabce ta da jarabawa kala-kala daban-daban. To shi ya sa yake son ya aure ta don ya wadatar da ita da dukkan abin da take buƙata. Kuma ya ɗau alkawarin insha Allahu ba zai taɓa musguna mata ba shi ba ma ya ce 'yan uwansa ma ba zai dasa musguna mata ba. Da jin haka sai Jidda ta yanki jiki ta faɗi sakamakon ta je maganar da a rayuwarta bata taɓa tunanin Jamilu zai gaya mata haka ba. A lokacin da mahaifiyar Jidda ita ma hankalinta ya faɗi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace iriyar masifa ce. Sakamakon Jidda ta yanki jiki ta faɗi. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi gaggawa ta ɗau wayarta ta kira wato Furob, baban ita Jiddan kenan, take gaya mai ga halin da suke ciki. Furob shi kuma bai tsaya ya ji ƙarshen labarin ba, ya katse wayarsa ya kira hedikwatar 'yan sanda da su zo su yi gaggawa kama Jamilu ya kashe mai. Masu kallon mu da sauraro, kuna tare da Hausa Arewa Series TV. Ka danna ƙararrawa da alamar subscribing sakamakon idan mun ɗaura shirye-shiryenmu ku dinga gani akai-akai. Da ya je harbi Sheik, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka kira 'yan sanda da a kama shi, ana zargin shi da hukuncin kisa duk da ma dai bai aikata ba. To a ta nan ɓarin ne dai ƙanwarsa Jamilu take cewa wallahi in Allah yadda ita ma sai ta aure shi, kuma duk yacce za su yi ba za su taɓa bari Jidda ta dawo gidan yayansu ba, sakamakon ita ma ai baƙar ƙafa ce. Ta can ɓarin kuma Fatima ita da Sheik Alaramma na gidansu sun yanke hukuncin za ta aure shi sakamakon tana son sa iya daidai gwargwadon iko. Shi ma kuma ya yi alkawari in Allah ya yarda zai yi iya yiwuwarsa don ya ga ya aure ta zauna a gidansa, ya ba ta kulawa yacce ba ta tunani. Amma Alaramma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce to Jamilu ba zan ƙi magana ka ba yanzu haka, dan za mu zauna da kai a yi statement, za a yi komai a rubuce. Don ita Fatima ta sha wahala a rayuwarta yacce ba ka tunani. A can kuma tsohon mijinta wanda mahaifiyarsa ta zama a gidansa, wanda ta umarce shi da ya saki ta, ta zo ta haɗu da Fatima tana mai ba ta haƙuri, tana don Allah ki yi haƙuri, abinda kika yi abinda muka yi miki rashin sani ne wallahi, amma daga baya mun sani kuma mun yi tuba ga Allah, kuma na zo ke ma ki yafe min da don Allah ki yi haƙuri ki koma gidan ɗana. Sai ta buɗe baki take ce mata ina na haƙuri dai na riga na yi shi, amma ba zan taɓa iya komawa gidanki ba. A take a wajen ta yanki jiki ta faɗi, ɗan nata yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima dan Allah dan Annabi ki daure ki yafe mana da ki dawo gidana mu ci gaba da rayuwar aure yacce muka fara a da. A take a wajen ita ma mahaifiyar Fatima ta ke cewa haba Fati ki daure ki anshi roƙon da suke miki mana, wannan abin rashin sani ne ya jawo haka. Shine take cewa to umma shi kuma Jamilun yaya zane da shi. A lokacin shi kuma yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina fatan dai baki fara soyayya da wani ba. Bai rufe baki ba ta fara bashi amsar tambayar da ya yi mata, tana ce masa a halin yanzu ma maganar aure ta da Jamilu ya riga ya yi nisa, don ina tunanin a kwanan nan ma Allah ya so ya yarda za a ɗaura. A take a wajen shi ma ya yanki jiki ya faɗi. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba dai malam ya kira mota asibiti ta zo ta kwashe su ta kai su asibiti, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta can ɓarin ne shi kuma Jamilu ya gaggauta kiran Furofesa da ya shirya shiga kotu sakamakon wannan da ya turo ya kashe mahaifin nasu sun kama sa a hannu, kuma shi ne ya turo sa. A wajen yake cewa ai na so ya kashe mahaifin na, kuma sai na ga abin da za ka iya yi kai ma na gani, kai ma ka guji haɗuwa ta ni da kai.
To masu kallon mu da sauraro ina ƙara tunatar da kai kana tare da Hausa Arewa Series TV, ka danna alamar ƙararrawa da subscribing.